Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Yanzu kuma me kake son faɗa min? Haƙuri zan ƙara baki. Amma dan Allah, tsakani da Allah kake so na ba yaudara ta za ka yi ba. Ba zancen yaudara a cikin soyayyar mu. Mahaifiyata ta ce in fita hanyar kan rabu da kai. Ki ci gaba da haƙuri. A Alinu, shin idan na bar maka ita me za ka bani? Zan baka jarin miliyan 50. Sannan daga cikin gidajena na Asokoro da ke birnin tarayya zan baka guda ɗaya. To amma idan ta gane tsakaninmu ba? Ba za ta iya ganewa ba. Saboda wannan magana daga ni sai kai sai Allah. Na san kuma kai ba za ka gaya mata ba. No, ba zan faɗa mata ba. To amma ranka daɗe, me yasa ka ki amincewa ka haɗu da ita bayan kuma kana matuƙar son ta? Dalilin kake son sani? To faɗa mai. Hakikanin gaskiya ina son ta. Amma ba mamaki idan na bayyanar da kaina ta nuna cewa ba ta sona. Amma me yasa kake so ni na aure ta? Na tabbatar da cewa za ka kula da ita yadda ya kamata. Ba za ka wahal da ita ba. Wai me kake takama da shi ne? Allah ne ya halicce ni. Ya bani tarin dukiya. Ya bani mulki. Yanzu ka je ka bayyana mata soyayyarka. Ni ne Alhaji Nuru Nasibi wanda kuke jira. Ya masoyiyata. Ina so da iko wani abu ɗaya. Ina so ka je ka same ta. Me kuma zan yi mata? A Ummu da Kairi, za ki sake yadda da maganganun shi? Ni ba zan ƙara yadda da maganganunsa. Amma saboda me? Duk maganganunsa wallahi kwata-kwata ba gaskiya a ciki. What?